A wannan bidiyon kuma za mu yi bayani ne akan waɗansu abubuwa ne da mutum in ka zo sai ka dinga tunani kana nazarin kaman waɗannan abubuwan da kake tunani a kansu kaman za su taimake ka ne, amma kuma a bisa zahiri suna riƙe ka ne kuma ba su sa ka ci gaba. Yawanci irin waɗannan tunanin yana holding ɗinka back. So a nan mun tattara wasu abubuwa da za mu yi nazari a kansu mu gane cewa su ne suke holding ɗinka from succeeding, wanda za mu maka bayani. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji waɗannan bayanai dalla-dalla. Abu na farko da za mu yi shi ne waɗansu mutane da dama za su zo suna so za su yi abu amma wai sai su dinga jin tsoro, fear of the unknown. Ma'ana kamar a misali za ka yi bidiyo a TikTok ɗinka ko a YouTube ɗinka sai ka dinga tunanin kai wayyo Allah na anya zan yi kyau kuwa, anya mutane in sun ga wannan abin za su ce yayi kyau, fear of the unknown. Wannan ba abin da zai maka sai dai ya cutar da kai. Imagine idan ka yi bidiyo a ce sai ka yi bidiyon nan, da ka yi bidiyon nan ko da bai yi kyau sosai ba, after shekara 5 ko shekara 3 kana ganin an zo ai plan ɗin baka bidiyon nan akwai wanda zai zo ya kama ka ya zane ka ne ya maka bulala? Babu wanda zai maka bulala. So da haka kuma idan ka dage ka yi za ka ga ka yi shi kuma ya yi kyau. Na gaba shi ne kar ka kuskura ka zauna cikin mutanen da suke matsorata. Idan kana cikin mutane matsorata to ba za ka iya yin komai ba. Duk inda ka je kana so za ka yi wani abunka na ci gaban rayuwanka ko kuma kana so ka achieving wani goal ɗinka na rayuwanka. The moment ka ga cewa mutanen da kake tare da su mutane ne wanda suke tsoro, suke sa maka tsoro su ce maka kai ba za ka iya yi ba, a'a ai akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, to ka guji mutanen nan. For example, mutum ne kana so za ka yi forex trading amma kana so ka sami ilimin forex trading. Kullum mutanen da kake tare da su kullum za su dinga baka tsoro. Ai forex trading ana asara, ai forex trading kaza. The moment ka ji suna discouraging ɗinka ka tattara kayanka ka bar wajen domin ba abin da za su kawo maka sai disaster. Me yasa na faɗa haka? Yes, forex trading akwai risk taking, akwai matsaloli sosai. Amma kowa yana zuwa da sa'arsa ne da iyawarsa. So za ta iya yiwuwa kai ka je ka koya ka ƙware. Bara ma ka san me ake kira asara ba, za ka yi nasara domin akwai mutanen da yawa suka yi nasara a wannan field ɗin. Wannan misali na baka a forex trading. Maybe kana so za ka yi wani course ne a jami'a sai wani ya zo yana ce maka kai ai wannan course ɗin yana da masifar wahala, ai kaza. To the moment ka ji mutanen da kake tare da su suna ce maka ai abu yana da wahala, ka rabu da su ka je wajen mutanen da za su dinga encouraging ɗinka, mutanen da ba su da tsoro, mutanen da za su dinga nuna maka cewa abu yana da sauƙi ko da yana da wahala. Wannan encouragement da suke baka na cewa yana da sauƙi zai ƙara maka mora, ya ƙara maka confidence wanda ko da ka je kana yi ba za ka dinga ganin ƙarfin wahala ba, har ma za ka iya ka wuce ba ka san ma ka wahala ba. Na gaba shi ne mutum yana so zai yi abu amma sai dinga cewa kai bari in bari dai sai gobe bari na yi shi. In goben ta zai ce bari in bari sai jibi. Procrastination is a disaster. Kada ka kuskura za ka yi abu ka ce wai bari ka bari sai gobe sai jibi. No matter how, ko da ba zai yi kyau ba ko ba ka jin daɗi ka tashi kai wannan abun domin kowace rana tana zuwa da aikinta ne. Procrastination mutane da yawa suna ganin kamar comfort zone ne but amma is a disaster. In dai kana son ci gaba kar ka kuskura ka yarda da cewa wai za ka yi aiki ka ce sai gobe, a'a bari in bari gobe. Kuma one thing with this kind of thing shine ko goben ma ta yi za ka ce bari in bari sai jibi. Da haka kawai in za ka yi aiki kawai ka tashi ka yi aikinka ko da ba ka jin daɗi, ko da ka ji jikinka ya riƙe maka, tashi kai abinka. In bidiyo za ka yi ka tashi kai bidiyo, in rubutu za ka yi ka tashi kai rubutunka, in kasuwanci ne ko menene za ka yi kar ka yarda da procrastination. Kai amfani da dama ka domin dama tana zuwa ne at once. In ka bari ta guje maka to ba za ka ƙara samun wannan damar ba irinta sai dai wata. Na gaba shi ne mutanen da in za su yi abu sai ka ji mutum yana cewa ai ina so zan yi kaza amma sai na haɗa kaza, sai na samu kaza, na yi kaza. Wannan kana ɓata ma kanka lokaci ne. Misali za ka fara yin bidiyo sai ka ji kana cewa okay to yanzu dai ina so zan yi bidiyo sai na samu kamera babba, sai na samu light mai kyau, sai na samu microphone, sai na samu kaza. No, in za ka yi abinka kawai ka fara da abin da kake da shi a ƙasa. Ko da bai yi kyau ba in ka ci gaba kana yi wata rana kana haɗa kayan naka har zai zo ya zama professional, ya zama yayi kyau.
Amma in ka ce wai kana jira wai sai ka haɗa komai da komai ba za ka taɓa haɗa wannan abubuwan ba. Kawai dai kana ba ma kanka wani reason ne, wani excuse ne na banza da wofi wanda ba zai maka komai ba sai dai ya cutar da kai ya holding ɗinka back. So kar ka ce sai ka haɗa komai da komai. Duk abin da kake da shi on ground fara da shi kawai. Yanzu bari na maka misali. Idan yanzu ka ɗauko iPhone ɗin da aka fara yin ta a zamani na farko da iPhone ɗin da aka yi ta yanzu, za ka ga akwai bambanci. Wannan iPhone ɗin first generation ɗin akwai abubuwan da yawa ba za ta iya yi ba na abin da iPhone ɗin yanzu take yi. Inda masu yin iPhone ɗin nan sun ce za su tsaya sai sun harhaɗa komai, sun yi komai ta zo daidai irin wannan stage ɗin da ai ba su achieving ɗinta ba. So work in progress ne. Kawai da abin da za ka fara shi ba tare da ka yi tunanin cewa wai ka haɗa komai da komai ba. What you have on ground, just get started, za ga ka yi nasara. Then the last thing da yake ƙara holding ɗin mutane back ko kuma yake complicating ɗinsu baya sa su yi nasara a rayuwa shine delay. Duk abin da za ka yi shi kawai ka yi shi nan da nan. Kai abu with speed, move with speed. Kar ka tsaya kai delay ka dinga wai slow kana yin abu a hankali. No, ka yi shi with speed. Duk abin da za ka yi shi da ƙarfinka. Sannan last, rawan tunani, overthinking. Za ka yi abu sai ka ta tunani ka ta juya shi. Kai tunanin wannan, kai tunanin wancan har sai ka ji ka ƙaƙulo tunanin da zai destroy maka gabaki ɗaya ma idea naka. But amma it's just a comfort zone da za ka shiga wanda zai cause maka disaster. The moment ka ji idea kawai tashi ka yi shi, just do it, za ga Allah ya baka nasara. So a nan ne muka zo ƙarshen wannan video inda muka yi nazari akan waɗannan abubuwa. Wanne ne kuka fi jin daɗin sa kuma wanne ne kuke fama da shi, sannan kuma ya kuke ganin za ku overcome ɗin wannan problem ɗin kuma ku ba wasu shawara ma a comment section. Idan ku ji daɗin wannan video ku danna mana like yanzu ko domin danna like da kuke yi shine ƙara mu da ƙarfin gwiwa kuma ku share ɗin wannan video ɗin domin mu samu ƙarfin gwiwa muku sababbin videos. Ni ne naku Yusufuddin Yusuf, sai mun haɗu a wani kuma bidiyon namu sabo insha Allah.